بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على الحبيب البشير النذير محمد ابن عبد الله وعلى اله واصحابه ومن والاه اما بعد ايها الاخوه المستمعون الكرام السلام عليكم Wa rahmatullahi wa barakatu, Aini, Allah ti gan da dangayen falle addu sallin mahusire, adā a mahus gabe adā mahus timanta, ugakin cakka haifar garin kama, wadaka kunyi ta hadu kunyi be a ya gan kawa da dagan Allah gade da kimberon duna ya me kunyi Oh ogode du duda dmundinwoda siiti mai wone keña ñiini woroo fale aljanna inaallahu taala malaika nnga ro no xammaya min kulli babin ti folakisua a jofonoya i go no kuuñiti kinkuuñi nde wogana daga bire be moo ga sabati doronta ku ke kaani nohoona aljanna alla na ñaŋo da ado o ga bogo foofoya keagani saranona ado foofo xaaga bogoya alla gannao susu taqi aljannayi alla ganta toxodana counpay fo bura hoore kebe ame foo bure ga natadu alla gada taga keagani jahanna ba haqilante suga tangey mourini anga kisi i mourini bakkay Allah ganar tangai, ana wasu ranar tangai, an ofin tifonin a, wasu funganin da ni gani, silamin Allah ganar na wasu da kumfai. Kim falle, o sigara gara shi nalinkai a o gwasu giya a bai khamma e diga mu be ni gani mai rabata, o da ika baka, Fasirin da ana ke maka A gada otu na hube ya, kinni katogarinun Allah a gada nan cira ni da yin da, a ganye kebe duk ya, a gabanta afo gamari, ayogo alele na li. Allah ya ohin kunu, go manini da oyi nemanin battena, kun oh oh nemani iya toya, owa khini noko nga kone, owa yi lankufe ni na kone, nemanin yaguni no nai me, Allahnti na nanti, an madu mu bawa na mitu, nema gaba anga tsarin ya, khana ya mitu. Kinya, nisarar ɗan oga ce, an gada kufa ƙufa muho-mho, Allahntakini a da ba kawo, ba na, kube ni ganon hangitu ba ya fi, har kun yi mai da an makatu kun danfankan mai danne. An makatu Allah, ƙufa na kun kama, sakati kube ni kun gantitu Iga yi tanga, an ga dumuni fanati a, igirinidi ba kanga. Woyobale, bereke foyi koyi tanga nema nyani. A maha maka anga an ga dumuni fanati a, kotanna duniya ta maka. Ken ka yi buru? Ken kam ne yankari nema ko kinanka? Man ne na an kari duniya ko ta kan ta maka? Yeran na kawo tunanin ne? Nema ni ko ayi ga hempe ku bane bai ko maka. Allah ka gani ni itage fuki su suku, ku yi ube ni gi muron Allah muha, a gani su ku ne, ke bayi ma gama a gari ken haqqiniya a ga gawutun dini baka nukube, Allah n'an yin ginda ya ta wala nan ta haifo bugu ke kyan Allah ga Allah ga kwanu a ta wain ta'ulb n'imata Allah. Lata so, Allah ku ga kinye gaboyin an gana te an kin nan ta kun ya kafu meti jatan de? Allah <laughs> ma haka kini take kome amma jatan de su rumadu hakini komo kuwa iraga duk da mana na jatu kun kafu metin kun o gana ku rindai kun nemani ni ganin towa ya iya ni ga daga bako ma. nemani kuwa yi Allah ya gana kuno makafo da ma'o'o su. Aga, ga nemanin mpalle gari ne ti kebe ga da ku toya, La’allah kuma tashi kuru, Allah don kufan da no ya an nemaniku neman kufan dai, la’aliminin garafu fube kukin ya, nafa iwada, nafafana, in cefabin gigiriya a nemani beni ganye toya guni guliwo g iga daga bakwa ya kufa ndi mbala igili asababu bana nga nala kufa kufan ndi kenya asababu ya iti syukurun niami kakaidu li niami ane nema ni nagi kharunu ni sabatin nanda nema ni kufa ba ila kaki ni adabari ni angama adabari khanama adabari ane giri ni nene baka nga kena e, faida fana aga kita ti nema kufan kufa ndi finlandi iti shukurun ni’ami soyi donu lin ni’ami aljadida ke a ni ga so oh, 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 iti manna ni ko ku nemanin begon ha o ga haifin pe ku ba ne allahu suba wata kallon ka ku ke da funnanci rahu ke a rayu ri ni katto iti nemanin igandan yin ta kuma miman na ni ko ko kuma kunkita a kufan ɗin a nafa filandi ken nana neema ni ña hañanda irkattambaoemkufnan -hmm. ahiŋa adiga mu nokhoa adako xana wala qouran eh, soro kou kamma i tokhoni koya kamma ke sora a sura ni souratou a nahli tulu Adoko idiga idigame nokxoa lalimi nina kinkono Nanti ora wurin sura ke khillaha da Amirite, wana khiri suratun ni’ami, yi ne adadin mun ni’amin lahiya al’ibadi wana khirha da nemani ni nchora nema khoro nchora Aga nakhiri ke yada ba wani Allah an tagiliga kuma inema khoro do'i nema ni batin, nemani da.

Ona Wannan liƙeta, wannan yantage foni ogo tuyi. iga saago konoti makonkuto yi dojen Iga igan jakini cikin, Allah yadda kun cebatun da an tagande palle le. Kuncuna neman yaga da wujibin da Allah dango hamma, Ona Allah kofa, ona Allah mama. Allah ma ba ni taga? Tagan da ke neman falle, an gana ile ka tattage foni malayika nu abada wa uyu wala ayu allah ali kato yiti i makakutu ni i nyogoya ha malayika nu makakutu sufe i ka tege kama o mi ware ha i xibare ki giro danga ti allayyana kile, kile ke be gajofo te ki lumpo 101 untu mu ti malayika nu ku tege ma adu gollube ni allah adi nyamari nanti ci giti Allah gari Pas ka jira okay, ibogo da nga kunpa ka, koron tun kundi kun wanan cekin ya ko kamani ka di kuma da mako bɛ. Paske kan ka fiyoni ko imanakan tumidu ba dun bɛ ya. O mba Malaya Kanu ngadi, o ma Aljanna wari, ko Aljanna maganku tooke a, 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 a linga tora dade, o ma jahannaba wari jahannaba maganku tooke, an kanu toye, ka toye dɛ, an ka ɲini kuraɛna fasalin dala horon ka hore Allah ya

jahanna ba ha mahan bure be gada jahanna ba limu ga telle kinya ni har na to ko kumpa kube ni alla ga di koda nga gel jahanna mahan ni nga i gari farin hadisu nga jahanna ba buruku amma ho to ke buruku khara ga kempe kuba ne atan ke wace bure agam bure ku oh, ke nga man na la ga kempo de kuba ne be ga kongiya o hakkilun ka ke ba lan ka tongo parce que kanu yemba ko

atta gafo ne kuna hongwa yankin iban nanin yi a ebegabanna kuma homo homo kaibe ni ku a yankun yi a lafudda wani akidake na kyau wani alhalin ya ku famu allahu subhanahu wa ta'ala girreke yake allah gada fube ko dana kinga gilli Allah subhanahu wa ta'ala son biyan korayen ya ado a attagayen kaba ado

Aya jangol yangon luluku mafi yi idanikatu na kudai allah ba na yani a tu nan ta annanta khani mani kin yakuwa ba na alufo ta nafi a na yani min butuni ummahatikum agada khabagandi ga khasa khani gillika Allah ganin da haduwar, haduwari. Allah da ba ne ko Allah ba na ka take da an da wari kebe ga bugu, fi bakke da sawa a ya? Ji yi hundu ya halayya na kafalin ma da bari mani kebe ya gabakai yi woke roya haɗa ke ya ga kafi ni. Na melanzan, na kotu mai. Iga ta lalasabitin a garin ya fi bugun teke? kebe garo a ayan lugu a arohin teke yana wu dinanta a ganyemati kebe a bugun teke wuri ya kare su gari irin mengoku ya kare su mi mirin ta da terak kebe yin rata a kata ga bakaga jobe ya makho ro kebe a ga rotaroraka kebe abubuwanci nuniya kawafi kebe ngakono. ayani ke a mine be wace kunu dina numbe kebe ga aka bukwa wace a bugu allah ta yi daba girifura a ga bugu bugu gbaggwurashin kebe allah banan ka ba na koloti. abu falle Soroku suka tunanta abubuwanci dunamuwanci gana kafinan ta yi sagandu ne kanta forase a rantanya na a rantanya na kim biyu da allaha a san bantanya ne a san bina wurin yi tago luna ga gona gati lati alamo na shay'an aka kira kim banga ke ke fobe ga bugu kundu ke ga kare ne da yabe fasa bai iyi nanti allah ya tini ike iyana e da fattubu jantu kebe ga lingon na hannun wani alamu mafil arham e allah ti kiyana kentu wadda wace ni a wace ina ikogarafin ina adabari ya yaghari nukuntun ina ti ke igon ina ta ya ina ne ku ni ga fube fubetu baka nukuntun lemek ida llawabaak aayg hokeday hara hoke ko i twa huli waxati ñay de xa katta ken ga hati gaarini isamunto ñaniygondoy e, harikapalemahuga hatia linga ke i jike wut waxati b sabatino docer sunta dunaya Allah <laughs> gada a suruma da kine, a raga kin mani ragana ga imusin a walli a fara gata ku ne, a tini ke yi gonya ne, ke a harina ne, a ke kota fulana kin kota. a gana tsari a abire nnukwu an kuwa arzikowa kitana, a ke kota fulana, ke yi yin tunkuncin fulana a kanyen bakai. A hasou alaa sussou armrmen tégueymoumuma torou e koudo koubéniga kounŋéré toro kou doa mougo yiukou do wori youkou do haqirikou <coughs> ina in, in, kin nokho ñaye mene ala baanéyaga tou nemi wahatini ngana riyani yinta funthie sou hahinga baka i djikke nokho kawafi kore alaga kilaganaa banganyo da onta har baané tou ke tégué fo hibare Har mun munga du du giji munga ta iku nanga iki ni tuwa kun tanga dun tuwa rinya. Har bani on tutu. Alla na tuwa na wana tuwa kun nyale nyale nde kata alla. Kem bide ke su falle ku ne ma koro su falle diga me ke te fonda ring nga ti nemo ni ku do ke be gan kawo gara ogoro iku tuba kame. O yi du muna fa iti nemo ni ngomo ri ti nemo ni ndo ku fa nde be gan kawo. Nemo ni nyo gori giri bakwe. I can't put a cabot on my eye. Legacy, la la cucune when it can yi do do money. in mana duk da haini nemanin kinin don faɗi kudu hannuki allatu kamune iya ciro haɗar ni tukune ki da haini ke kawafiyake ayyada ayyakebe onodiga mai njemana wuceke na wasu gilon ayyake filin ke Allah ga dalilare alam ya rawu ila tayri. katiku i kotu ballanu ikuna ima fa’i katta kamfin ba. ismu jinsin yanake? tsayir kamfin te, ime fahikantar allah allaga da kamfin te ke taga-tagai maho kebe ha, a taga kan maho a taga a da affatin na a da khufari na mukunditi yindu allaga dataga a da kamfin te kero kamfo filin kampa bani a karanga da ku bani a karan kunu ga sun mani jiya ku yi dema na kampi yake allah yi le a dema na ti ya hadi kun ga kafi kampo ko ya yi ga dema na kampi yin a ya gani ko kun yin to ila tair kada wani lingana ya kampi ni kusu na dema na kawai ko kenga laga a gayon kenga kampo nga ina bambe na ku wakati da ina kafi mai wakati ina mole da bate iliki kamfin teki tagayen makun yi maba na fadi ado an ƙin Allah murmurmebe allaga yanko no a ganin ƙata gama fo takaita kukukuka akawafin yan gari nasu wume ne daga maki bayan da ke a kawafin yan gari nasu wume kamfin teki fadi allagar ta ga a ada khaya a da haya lenda da na kampin na wundida n kekapiyédébérinina ala deminagñaŋada baraya ga kampinéy kamou onati alawa kamou ké do gñiyé naha akhiniyédow ayalayéna kéanokhoa d kamou no gñiyé ona kougnatou dinguiro fili Kha, ina khaki kinyani jawu a masu bekatanmiya a daga na daga tuka kamunya. a ti jawu sama ba su a ga nagini yake ta kamfi yanga kata kanmunya har mirin minyakin lenda an tele alhawake al kika e, e, ku kanmunya kin yana ga ti jawu sama Kampi to n kamfiye allaga ku kamfin tobe ko no e, ko innanti kampini. diawou e, ŋa alhawa ŋa kenŋa alawa aga ga karini kamu iti kampinto kou kampiya ŋa i kapacité ma dangui katta kamuŋa e, nan dangui dze kilomètre agana ganadangui kenŋa aranta khayilen kata nignéa parca kuti bakka nigné diazibiyaa kilometre 12 kilomètre He ke laa te ñaandparce mm -hmm. que mm -hmm. ka, mm -hmm. a nga na douz kilomètre bo ñiñnga duz kilomètredintdxk a gana dangi kenga tan a gairxke n taxayil ktano pace kakexa diazib ad kake ñiñke a ftuna ftu nda deana ngandakng tañaalan taxa sagaene ka ke xan karla kawafi allah idan allahu subhana wata da ya tagifo iku kamfin tori ne hai allah fi be a ga na wuri ne kamfin yin <Sondays> tagayin </todic> falle hada ya ke Allah ti aga allatin ma'ayun si ku hunna ga fahiga kambuk an tawalla nan tukho lagafo lugawa nun a ga ke a ga

Allah ti kisu, ay, a, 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 agada ke su kawafinyan a gari kawafin ke gabon di ba yali nge ke tege ye moko kawafinyan ki yali nge kampi ye moko kawafinyan yali nge na nya fo ma tigi ka muke gari fatta dotti di gama nya ala kin kada na kawafinya kin ya lagare kawafin ka ga gabo ka ta i ga yirge ala ti ina fi zalika. ke tege fo Allah ga kakono danga kampin de ke adu al'hal ni bene ka a, a, a kampi, adu, ni ada, a, a, a kampi e ke batte ka a dotti bala a batte. a kawa fi yiri towa a ke su da li yi-minona na na ne a kuma gani tunwun da anunwacin Allah ma'ana sarfata wacce Allah an na kuile ne kata sababu nitanniya ga face Allah kille yi hammuminin ke gan yanci na Allah da daban kan biyar wakancan ke ya gilo a buru. wana duwa me da Allah gano jiriti me uh, a Qur'anul karim ya Allah gano da a sitime na hannu da dada men yanke da wasan Allah barakin eh, Allah ya ni lafiya mako ta na Allah gai kille iganyi duna mberi ya ke ita ƙura'ana ke ga haran iga tarin kana iga an yi amuri ya hin bagani iga kabe fini iga siki ina kunga iga tunguni ta alla ga cini ka sage daga ma katta nukusu ha haran ga kampeno Allah ga na o sage ndi katta nukusu o xanu yanga jofe ke nga ƙura'ana da o gol nya nga jofe da Allah ga no dangin de ke mai tasiro e ada doron ta hada wa sallallahu wa sallam wa ala habibina wa rasulina muhammad wa akhiru da'wana ان الحمد لله رب